Bismillahirrahmanirrahim. Da suna Allah mai rahma mai jin ƙai. Ta yi min ƙanƙanta kashi na 11. Supermarket Hamad ya biya, ya yi wa Zara shopping sannan ya wuce gida cikin hanzari. Dan ya ga sanyin yamma ya fara sakowa. Zara ko tun da ya fito bata samu zama ba, sai da ta gyara gidan fes sannan ta dafa abinci mai rai da lafiya. Ta jere shi a dining sannan ta shiga wanka bayan ta gabatar da sallah. Hada kanta ta yi cikin wasu riga da wando, pencil, maroon kalo, sannan ta raba gashinta gida biyu, ta kama kowane ɓangare ta ɗaure da ribon. Ɗayan ɓangaren fari yayin da ɗayan ɓangaren kuma maroon kalo ne. Gashin nata ya sauko har wajen wuyanta, sosai kuwa ta yi kyau ta fito a 'yar bibinta. Ejinta Allah ya wadata shi da dukiyar Fulani, yayin da kokunta yake cike da mazaunai da hips masu kyau da tsari. Wanda ko yaya ta motsa su ma sai sun samu damar motsawa. Falo ta dawo, ta zauna kafa ta sanya cikin wani farin takalmi mara tudu mai laushi. TV take kallo, amma rabin hankalinta na gun Hamad. Jin shi ya yi shiru, shirin nashi har ya yi yawa. Gashi ba ta dawa bare ta neme shi. Hakan ne yasa ta zauna cikin kadaici. Gashi ta kosa ya zo ta ji labarin makarantar tata. Tana nan zaune ƙarar shigowar motar shi. Da haka da gudu ta miƙe waje. Tun kan ya gama fakin ya hange ta. Aiko kan motar ƙiri sai rage ya subuce daga hannun shi saboda tsabar kyan da ya ga ta yi masa. Ita ko tsaye take a cikin barandar gidan. Sai faman tsallar da jin daɗin murna take ganin shi. Da sauri ya fakin yana fitowa tare da nufar inda take. Yana ƙarasuwa ta ɗan taka da gudu. Ta shige cikin shi tana faɗin, "Oyoyo yayana," ta yi magana cike da shagwaba. Rungume ta ya zama a cikin shi, yana mai shinshina wuyanta da kuma gashin kanta da ya matuƙar burge shi. "Bibi na an yi misin ɗina ne?" ya tambaya yana mai kallon ƙwari idanunta. Dan ƙaramin bakin ta turo gaba sannan ta ci da shi, "Ina ta jiran ka shine ka tafi ka bar ni cikin kaɗaici. Duba nake gimbiyata. Mu je cikin ba da haƙuri da kyau." Sakin shi ta juya zuwa falo. Wata zabura joystick ɗin shi ta yi tare da miƙewa tsaye tsankankam, saboda yadda mazaunan Zaran suke juyawa. Da sauri ya sa hannu a cikin wandon nashi. Yana mai danna banana tashi gudun gadon mai gadi ya hango shi. Yau bayan da sauri sai faman lasallaɓan shi yake wanda yanzu ne suka bushe. A falo ta yada zango tana mai turo bakinta gaba. Ta juya mashi baya alamar ta yi fushi da shi. Joystick ɗin shi ya makure a cikin cinyar shi, saboda kunya yake ji Zara ta ganshi a cikin wannan yanayi. A haka ya taka ya isa kusa da ita. Da bayanta ya tsaya gami da faɗin, "Tuba nake mai kimfiya, please a saurare ni." Makale ka faɗa ɗaya dai. Murmushi ya janyo ta zuwa cikin shirin kuma ta baya. Ya daura kanshi a saman kafaɗarta yana mai ci gaba da shi wuyar nata. Daga can ya nisa yana faɗin, "Haƙuri, a yi haƙuri ko dai na fasa kai ki makarantar." Aiko da sauri ta juya tana faɗa jikin shi. Tana mai fashewa da wani kukan shagwaba gami da faɗin, "Na haƙuri yayana, kai ma ka yi haƙuri kaji, don Allah kar ka fasa kai na makarantar nan." Da ƙara shi magana tana mai zullu a jikin shi. Ɗaukar ya cancak sau koma kan kujera. Ya ɗauke ta ya ɗora ta a saman cinyar shi sannan ya fara magana. "Mun yi shawara da Jamil, ya ce jaraba kawai ya kamata ki, saboda ki saurin shiga jami'a ki kammala da wuri." Ya ƙara ce maka yana mai ɗan latsa gefen cikinta. Zillewa ta yi, tana mai fashewa da dariya game da faɗin, "Diye da ka ga ya dace yayana, hakan za a yi." Ta faɗa cike da tsantsar farin ciki da kuma nishaɗi. Ganin burinta yana dab da cika. Yar hira ce ta shiga tsakaninsu. Kamin ta tashi zuwa ɗakin, ta haɗa musu ruwan wanka. Kayan da zai saka ta ciro mishi sannan ta fice daga cikin ɗakin. Sosai Ahmad ya ji daɗi ganin ta muro mishi har da kayan da zai sanya. Shirya ya fito zuwa falo. Abinci suka ci sannan suka dawo falon. Yana ta mata firar daɗin abincin nata. Kallo suka yi sannan kowa ya nufi ɗakin nashi. Haka dai rayuwa ta ci gaba da garzayawa. Zara ta yi jaraba har ta samu nasara a jam ɗinta, inda bata sha wuyar samun admission a jami'ar da ke garin Abuja ba. Tana Hamad ya koma bakin aikin shi, inda aka tura shi Rivers State. Tsakanin shi da Zara sai dai waya da video call.
sosai yake kewar matar tashi. Bisa dole ya jira ta girma don ba za ta iya ɗaukar larurar shi ba. Haka ke ji a cikin ran shi, har ga Allah ta yi mishi kankanta. A nata ɓangaren kuwa, Zara ƙawa ta yi a makarantar da ta shiga mai suna Husna. Da farko Zara bata saki jiki da ita ba, amma daga baya ta sakar mata bayan ta gama karantar halayenta. Husna sosai take ƙara wayar da kan Zara, inda ta koyar da ita yadda za ta zauna da miji da kuma dabarun zaman gidan aure. Sai yin Zaran take jin haushin shishigewa yana nata da dinga yi. Ashe ba haka ake yi ba, jan aji ake yi ko da kana son mutum, ka nuna baka damu da shi ba sosai. Aikocin da ta gano haka, ta ɗauki aniyar sai ya raina kanshi. Amma sun samu hutu a wurin aiki, na haka cike da zumuɗi da kuma farin ciki ya nufo gida. Tunda ya sauka a airport, ya kira Zara a waya, yake sanar da ita ya sauka a airport. Daga can Zaran ta amsa mishi yaya, ya kake? Zara ta tambaye shi, lafiya lau princess. Gafan na a airport, ki turo min direba ya zo ya ɗauke ni. Ba tare da mamaki ko nuna murnar dawowar tashi ba, ta amsa da oke, bari in je in faɗa mishi. Tana kaiwa ta katsewar ba tare ta jira abin da zai ce ba. Amma tsaye sororo da waya a hannun shi yana mai kallon wayar. Kamar shi a gurin Zara, ya ce gashi ya dawo amma ko murna ba ta yi ba. Kai me bai dai ba ta da lafiya. Tunanin da ya ta yi kenan a cikin zuciyar shi. Har direban ya zo ya ɗauke shi. Ya kosa ya ga halin da matar tashi take ciki, ko hankalin shi zai samu ya kwanta, don a yadda Zaran ta tarbe shi. Samsam ba haka ta saba tarbe shi ba. Direba na isa gidan, ya yi fakin don haka da sauri amma ya fice daga cikin motar, ya nufi cikin gidan. Tare tun bayan da ta isarwa da direba saƙo, da ya maza ta je ta yi wanka ta kimtsa kanta, da saka wata riga da siket mara nauyi, waɗanda za mu iya cewa ba su da maraba da tsirara. Kwance take a kan doguwar kujera, hannunta riƙe da remote tana sauya tashar da take so ta kalla. Ko da ya sallama ya shigo, Zara bata ko motsa daga inda take ba, illa ɗago kanta da ta yi mashi kallo ɗaya sannan ta ce da shi, welcome bros. Sosai lamarin ya bashi mamaki. Jiki a sanye ya ƙara sa kan kujera, ya zauna kusa da ƙafafunta. Kallo ɗaya ya mata ya ji bananar shi ta motsa. Ita kuma da kanta tekun talabijin tana faɗin, ya an yi lafiya? Ya hanya? Ba tare ta sake kallon ɓangaren da yake ba. A ɗan tsorace ya dube ta cikin sarƙewar muryar shi da ita, bibi na miki wani laifi ne? Yana kallonta kamar mai shirin yin kuka. Duban shi ta yi, fuskar ta ɗauke da murmushi, ta yankwara ta miƙe zaune ta lankwashe kafafunta game da kaɗa ido ɗaya ta ce da shi, ni ko me yaya na zai min daga shigowar shi yanzu, ni babu abin da kai min. Ta faɗa cikin sakin fuska da walwala. Matsawa ya kusa da ita, sosai ya matse ta, ya mata ƙuri da matattun idanun shi. Zara ma shi take kallo, amma Zara ta kasa jure da kallon shi, da haka ta kaudar da kanta gefe guda. Hannu ya sa ya juyo da fuskar ta yana mai faɗin, kar ki hukunta ni baby da wannan sigar. Please ki faɗa min abin da ne miki. Na ce ba kai min komai ba wallahi yaya. Ta faɗa tana mai ɗan yin murmushi ƙasa-ƙasa. Janyo ta yi gaba ɗaya zuwa cikin shi, ya fara neman bakinta don gaba ɗaya salon nata na yau ya gama gigita shi. Dan zilliyawa ta shiga yi alamar ba ta so. Ɗaukar ta yi cancak ya nufi ɗaki da ita. Hannayenta ta sa ta saka lauyan shi tana mai faɗin cikin shagaba, ya ka sauke dan Allah, kallo fa nake yi. Tana yin magana tana mai ɗan dudduka bayan shi, alamar ya sauke ta. Kan gadon ya sauke ta, aiko nan ta shiga juye-juye kamar wata tarwaɗa. Tsiya ya so koko yana mai kallonta. Har ɗan shure-shure take yi tana mai ɗan kukan shagaba. Can ta ce, tun a falo nake cewa ka sauke ni kaƙi, gashi yanzu ka ja min wahalar komawa. Ta faɗa tana mai gantsaro ƙirjinta gaba. Wayyo, ayatin bananar hama ta tokare wandon shi da yake jins ne a cikin shi, wanda saboda tsayinta ta takure da yawa, hakan yasa yake jin zafi sosai. Bisa dole ya kwance wandon sannan ya zare shi. Ako da yake cikin wandon cikin ya fi na wajen faɗi, hakan yasa ta tsaya da kyau. Rigar jikin shi ya cire
da nufin ya je ya watso ruwa ko ya samu sa'idar abin da yake ji. Zara tana da kwance idan ta suka sauka akan wandon Hamad da ya wani tsini. Da sauri ta miƙe zaune tana mai duban shi. Ta tsorata da ganin girman da wandon nashi, amma da yake Husna ta koyar da ita komai, sai ta danne tsoron tarrafa kusa da shi, cike da alamar kura ta fara magana. Yaya, yaushe kuma ku sojoji ku fara yawo da kulki? Na ɗauka 'yan sanda ne kawai ake ba kulki. Ta yi magana mai gyara gashin kanta. Da ƙyar muryar shi take fita saboda halin da yake ciki. Ya fara ba ta amsa da faɗin, kulki kuma bebi, a ina kika gan shi? A hankali ta miƙa hannu ta ɗora shi a saman wandon nashi. Cikin sigar ɗaukar hankali take faɗin, gashi nan ka ɓoye naka a nan? Ta faɗa tana mai ɗan shafawa cikin salo da ita kanta tsoron aikata hakan take ji. Rantsa idanun shi amma dai ya fara zuƙar yaji saboda saukar hannun Zara da ya yi a saman bananar tashi. Ita ko ta lura da yanayin da ya shiga. Na haka sama da ƙasa ta fara yi da hannun nata akan bananar tashi tana mai faɗin, yaya, ka ciro ka aje kada fa ya cutar min da kai tunda ka dawo gida. Ta faɗa tana mai ƙara shafawa da kyau. Kasar jurewa ya faɗa kan gadon rigingine, idanunsa a lamshe suke sai nishi kawai da yake yi. Jira hannunta Zara ta yi, da sauri ya damƙo hannun nata, ya buɗe idanunsa waɗanda suke jajir. Da ƙira yake magana yana mai faɗin, please baby ki taimaka min. Ya yi magana mai sake ɗora hannun nata a saman bananar tashi. Ba tare da musu ba, da duk sake ɗora hannun ta murza a hankali tana faɗin, wani taimako kake so maka yana? Sokin ɗina nake so ki please. Ya faɗa da ƙyar, yana mai jan numfashi saboda yadda yake jin numfashin shi na barazanar ɗaukewa. Wari ido dai cikin rashin fahimta, duk ko da ta fahimta, amma dole ne ta yi acting as ita ɗin ƙaramar yarinya ce da yake ɗaukar ta. Me zan yi wa sokin ɗin? Kulkina, ya faɗa sai faman haki yake. Sosai dariya ta so kubcewa Zara, amma sai ta danne ta ce da shi, a har ka bani tsoro, ni na ɗauka ma wani abin ne. Kawo shi yanzu kuwa zan ba sai an jima ba, in tsotse maka shi inda ka tabbatar cewa a wanke yake. Baby, gashi nan a hannunki, ki fito da shi waje, ya faɗa lokacin da yake nuna mata bananar tashi. A hankali ta kama wannan nashi ta yi ƙasa da shi. Kulkin shi ta bayyana sai faman zullo take yi. Akwai buƙatar duk mu haɗe yawu mu kora da ruwan sanyi, a cewar marubuciyar. Da yadda Zara ta zo ɗaukewa, sai da ta tsorata da ganin banana tashi. Na haka a tsorace ta dire daga saman gado, wata falla da gudu zuwa nata ɗakin sai faman haƙi take. Kulle ƙofar ɗakin ta zauna a gefen gado sai faman ware ido take. Hamad kam dafa kan shi ya rantsa idanun shi, hawaye masu zafi na zubowa daga cikin idanun shi. Rasa inda zai sa kan shi, da ƙirai duro daga saman gado ya rarrafa zuwa toilet. Sakarwa kan shi ruwan sanyi yana tsugunne. Ya jima a haka kama ya ɗan samu sa'ida. Wanka ya fito da ƙyar daga cikin toilet ɗin saboda wani irin rawar sanyi da yake yi. Shiryawa ya sa kaya ƙananu, sannan ya feshe ilahirin jikin shi da turare mai ƙamshi. Ya koma kan doguwar kujera ya kwanta yana mai dafa kan shi. Ya fada duniyar tunani. Me yasa Zara ta sauya? Ko dai za ta iya ɗaukar larurar shi ne yasa take mai shi haka? Kai, gaskiya baya tunanin za ta iya ɗaukar larurar shi. Wani sashi na zuciyar shi ya shaida mashi haka. Haka dai ya ta faman neman fita a cikin ranshi amma ya gaza. A can ɗaki kuwa, Husna ce ta kira wayar Zara. Cike da zakuwa Zaran ta daga, ko gaisa ba su iya yi ba take faɗin, Husna, ni fa tsoro nake ji. Ɗazun nan ya birkice mu. Karfa ya je ya turmushe ta ƙarfi. Ko dai in daina. Ta jero mata waɗannan tambayoyi, tana mai faman wajen ƙofa gudun kada ya shigo. Ke dai an yi sa karya. To me na tsoro a ciki? Ai sakin jiki zaki da shi, ki nuna mashi baki san komai ba, ke ɗin yarinya ce. Har sai ya gane kurin shi, ki daina ma jin tsoron komai. Ina mai ƙara tabbatar miki saki jikinki da shi. Haba, sai ka ce ba ɗaliba ta ba? Husna ta ƙara shi magana tana mai ƙyalƙyala dariyar rashin kunya. Nan fa ta ƙara yi wa Zara bita, wanda hakan ya cire mata tsoro da ke cikin zuciyarta.
suka sallama ta ajiye wayar. Ajiyar zuciya Zaran ta saki mai nauyi, sannan ta faɗa duniyar tunani. In dai ba hauka wasu na take ba, ta yaya wannan zabgegen kulkin na yaya zai samu wuri a cikin jikinta? A ina gun zaman shi yake? Kai, gaskiya dai wasa ma take. Dan wannan ko abinci ne matuƙar ka cinye shi to, ka cinye shi duka. Kai kaɗai to wallahi ka ci Allah ya isa. A lallai fa, bari mu dakata a nan duba da halin lokaci. Sai a tara a shiri na gaba, don jin yadda za ta kai a cikin labarin da muke kawo muku. Mai suna ta yi min ƙanƙanta. Wannan ni Abubakar Sadai nake kawo muku shirin tamu nake cewa. Idan wannan ne farkon zan kawo wannan channel tamu sai ku danna mun subscribe sannan ku tauna alamun ƙarar sanarwa. Domin ya dinga sadar ku da samun ɗora sabon shiri. Kana ku tauna alamar like domin ƙara mana ƙwarin gwiwa. Sannan ku share na wannan bidiyon ga abokananku da ke wasu da Facebook. Sannan kuna damar ajiye ra'ayi ƙorafi ko ba comment section game da duk da muke kawo muku. A huta lafiya.